an zuba mai su a gaban sun kai 30. Irin wannan ayyukan da muka yi, irin wannan ayyukan Bandar Hausa TV YouTube channel. Wai tambaye ka, wai nawa ma yake ba mu a wata dan Allah? wannan duk ba za ka gaggari a kan. Kada da wani dan wani Ga wayancan sai aiki suke, kayan wahala. mutumin da ya to. Za to ku. Wallahi ya to. Yan mata. Ni wallahi ko. Assalamu alaikum. Amma ne ka salam kula. Lallai ku duniya ma ta yi muku kyau. Ku daɗi ma kuka zo nema ma kenan. Yanzu hada ma faro ma ga ma a zuwa su ba san abin da suke yi ba ma kenan. Ku kuna nan zaune a inuwa kuna shan iska. To ko ni yanzu daga ranar nake na fito ba inuwa nake ba. Tunda wannan tarin dukiyar tawa inda inuwa nake ba za ta zo ta same ni ba. Uga, Yawa. kaga fa ayyukan da muka yi uga, kai baka ganin irin ayyukan da muke yi, duk irin wannan aikin da muke yi, duk irin wannan aikin uga, wancan ka kula da su ƴaƴan wahala ne. Wallahi. Mu haba uga. Wai baka da labarin oga gaba ɗaya mu ba da yayi mu ba. Ai ku yanzu a zuwan yayayyu ne. Ya ke freedom kenan. Sai ma kuwa. Ga mai Freedom ba. fa. Ga mai bambanci mu da jami'ai. Na ce ku yanzu a zuwan yayayyu ne kenan a nan Uga wajen. ai mun yi aiki. Za ku ga bambancin ku da jarirai. Ka duba irin ayyukan da muke yi fa uga. Oke kai ne dan tsageru dan marasa kunya. Ina magana ma kana mayar min kana bani ansa ma saboda baka da kunya. Ga mai. Lokacin da zaka zo lokacin suke tashi, sai san daman lokacin da zaka zo suke tashi suke fara. Annabi Mutun kana bacci ma muke aikin mu. ka ga mai kafin mu fara aiki da lokacin da muka fara fara rai da mun bi su kai. Amma yanzu kai shi fuskar sa. Kawai mutum kana ganin sa mai zuba ruwan kwadi. Abuwa kawai za ka yi mana. Yawa. Yau daidai. Yau mun tayi da sabara mun tayi da lalaci mun tayi da amai da gudawa. Ya mana abuwa gobe mai aiki ko ba haka ba. Yau sararawa zabi. Shi aiki. Kun san abin da nake so in ga muku sa idan ku cikin nawa. Ƴaƴan marasa kunya. Ko sai mu sa idan namu a ciko kamar go Muna ji uga. To nan zuwa an ji magana sanin kwanan wajen. Kuma na sa muku doka nan da wata 2. Gimla maku a titin nan kan sake ganin wani ya gifta da titin nan ma sai na ɗau mataki a kansa. In ba wannan kwana 60 din ta cika ba. Kun ji abin da na gaya muku? Tunda ku kun ce ku yayan tsageru ne. Zan nuna muku to ni kakanku ne a tsageranci. Ina magana kuna mun misali yawo ku ga ku yayan marasa kunya saboda ba ku da ta ido. Kai kana kilif da ido kamar an karɓa sai ka ce jariri ya rabo daga hannun yan barka dan rena hankali. Na gaya muku kwana 60 na ba ku cin Ya za mu yi gurin uwar mu ne. kogi ai to ka zagi wata. A'a nace ya za mu yi gurin uwar mu ne. Tunda yanzu rashin kunya har ta kai za ta kai mu ga haka. A'a nace Ka ya za zage ni. a'a nace ya za mu yi. Kai wallahi na sa abin balla mun kai. Dole mu tafi. To shi kenan. Na gaya muku ku tattara ina ku ina je ka ku bar nan wajen. Za a rike. Kwana 60. Allah. Kan kuskura ka rufe min kofa. Zan dau mataki a kanka. To shi kenan. Abokina ma a saba wani sai wajen kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa man nakasafa inna ma yanfusu ala nafsi wa man taqarrabu abwaya. To ai kai ka buwaye mu. A kamar ne boye. Kai ba ka ba da shawara ai wannan tsigirancin ba. Uban waye janyo mana in ba kai ba. Zaka ce wani waguwaye ka buwaye mu. A wannan tattara fuskar ka gaba ɗayan da ka san wani buri a jikin yogurt ka ga da mutane wata magana. Ka zo ka jaza mana za muna tare da sai da na ga maka mu aikin nan. Sai da na ga maka mu aikin nan. Aikin nan. Mi aikin nan. Nace mi aikin nan. Ko ga in yazo ba za mu da daɗi ba. Kace dole sai dai mu. Tsaya ka ji. Duk abin da ya faru ko ba haka ba. Ni dai yanzu kai ka bani shawara har aka kore mu. Ka san yanzu me solution? Me kawai ka zo mu ne mu fara sata. Da tsawon kwana 60 din nan ka zo mu je mu fara sata mu fara. Allah mu fara sata mu fara kidnapping. Nan da nan sai ga masa masu kuɗi. Bari ka je in ga maka. Duk abin da zaka yi a rayuwa. Duk abin da zaka yi a rayuwa. Ko me zaka yi a rayuwa ya zama na ce abu naka ne. Ka rike naka kar ka taba na wani to ka wuce kowa in ka rike wannan in kuma ka rike annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama da komai to ina ga maka amma banda sata ka je tuce mu daman kai ka tuce mu ka ba mu wannan gurguwar shawarar ba dole ka ce wani abun nan to kai tunda sata haramun ce ka je ni yana yi ka tuce mu ba dole ƴaƴan shegu dai ka ga mun ba dai
kar ka ga mun ba ƴaƴan shegu dai kar ka ga mun ba daɗi kar ka ga mun ba daɗi na ga kar ka zaka ci banka oga taimako oga banka zaka ci ina nu dai banka zaka ci iska shi ke Allah ya baka wani ka dama ina ga satar kake dan iska dukansa dan boye kwankwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bari tattara kayana in magarin nan saboda na fuskanci nema ake a kashe ni a garin nan uzu billahi yo bayana ya zan yi kai gida ina ne Allah ya